Faruk. Wai so siffa ne ban san fa da mene zana misalta ba, shi ko alam ne amma ba kowa zai gane ba. So hujja ne mai nazari na san zai duba, kuma zuma ne mai daɗi a baki gaken duba. Ya fi maɗaci ɗacin shi a baki ni na ban so wani ya ji kalar da ya yi min bawa ke ba, sai na kudurce ba zan ta amanar mai so na ba. Nati na yara abinda ka yi musu za su yi ma, in ka mutunta su kamar wani sarki si malema. Dole so na mutunta shi don yawon jama'a mai kima, don shi na kasance ina fara'a a cikin al'umma. Yardar Allah ce ka shuka guda ta gyaɗa ta yi goma, babbar cuta ce asada mai yi kuma zai shafa ma. Me nasara ne allura an ruwa shi zai kama, na da na tarkon soyayya tarko na ya kama. Muka amince da juna soyayya mun so da jin kalmar so ka san ba zancen wasa. Na faɗa kalmar so karama ce amma sai dai girma, dan kwa yana nan yana ta shiga zuciyar al'umma. Rabbi na roka shi ya bani diya ga kyau ga kima, na saka koma a ruwa kifi na ni na kama. Wanda ya nema in ya haƙuri wata ran zai sama, zafin nema na shaida baya kawo samu. Nisan ki na raina a raina rasa ki zan shafa ma, dan na sabarki kyan fuska da hali naki na duba. Bani da darni a sutin da baki a bar mun kewa, na nufi kogi zan ego ruwa kuma ke zan kaiwa.